Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkan ku da rana. Fatan kwara lafiya ko? Yau insha Allah za mu kawo muku fim mai suna Dan Wahala. Sabon fasara ne kuma sabon fasaran Sultan ne. Yauwa, ku biyo mu ku ga yadda ake aikin mu. Yau za mu shiga YouTube. Kun ga YouTube? Wannan shine YouTube. Yau shi wannan jiya mun sake shi kamar misali kamar yanzu haka. Za ka taɓa sunan bidiyon kaga nan. Wannan za ka taɓa. Amma kafin mu wuce za ka iya subscribe kuma za ka iya liking kuma za ka iya zuwa group nan ko zuwa abokai masu amfana. Yauwa kaga ka taɓa sunan bidiyon zai kai ka nan kuma shine nan link za ka taɓa kamar haka. Yauwa idan kallo kake bukata nan yanzu nan zai bude kaga nan kamar haka in kuma downloading kake bukata nan za ka taɓa wannan kaga nan. Ku tabbatar ba ka yi subscribe. Mun sake shi direct za ka samu shi insha Allah. Yauwa yau nan za mu tsaya sai Allah ya haɗa mu.